Iliya. Na kwana. Lafiya lau? Na gaji. Na gaji a Iliya. An dawo? Iya wallahi na zaga amma ina abin ya gagara wallahi. Ba inda ban shiga ba, na shiga na fita na nema saboda in samu amma abin ya gagara. Gama ba. Yanzu ma tunani nake ko wannan wayar za a ɗauka a saida. A samu a ɗauka a saida. A samu a saya abinci a ciki. Saboda na gaje ba mu ci abinci ba kuma ga shi yau ma. Ma sai da wayan nan ba. Kaga yanzu garin kwaki na samu za a zubar da shi a gidan can na karbo. Don mu zo mu samu dan malejin sa haka. Mu samu dan kuli-kuli mu dan kwadanta mu ci. Ka san kudin gidan nan ya kare. Kuma Alhaji zai iya zuwa. Kowane lokaci zai iya zuwa magana kudin gidan nan nasa. Saboda ka miya hakuri. Ka ji Iliya? Dan ya hakuri mai da rayuwar nan. Za mu kwadanta garin kwaki da mu ci. Kuma abin da Allah zai yi. Ya, yanzu abin da yake damuna shine cin nan da yake damun ki. Yanzu duk lokacin da ya tasa miki ba ni da komai. Iliya, uku ba nake ji. Je gani wane ne? Alaikum salam Alhaji. Sanda zuwa. Dakata. A wannan ne kanin. Ina kuɗi na. Alhaji mun yi wannan abin. Babu ruwana da wannan. Ai yau muka yi alƙawari da ku. Kimanin wata biyu kenan na ƙara muku. Tunda gidana ne, nawa ne gidana ne. Ku zo ku fita min daga gida. Shikenan ni na sallame ku. Ku je wata biyun ku da Allah. Ba ka tashi ta ba ruwana. Da ku zo ku fito min da kayan nan. To babu ruwana. A fito min da kayan nan gaba ɗaya ku zo ku fito ku bar min gidana. Ku zo ku tafi. Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Na biya kuri ya ɗan. Ya ɗan biya kuri. Dan Allah dan Allah biya kuri. Wayyo Allah na. Iliyasu. Wayyo Allah. Ku talakawa da ma haka. Nan sa ƴan sanda su kama. Ba gidana ba ne? Ba gidana ba ne? Ba wani zancen abu. Na'am. Alhaji. Na'am. Dan Allah ka hakuri mu koma. Ina. Kuda mata da kawai haka. Allah. Ka hakuri ka taimaka mu daji mu koma. Duk abin da zan muku na riga ne. Ya hakuri. Wata biyu na kara muku. Kai, tafi min gidan nan. Ka hakuri da Allah mu koma. Kuda mata da kawai haka. Wani irin gata ne? Nawa kuka cika min lokacin da nake gina gida? Allah ta hakuri. Ba inda za ku koma. Wai ina? Nan wallahi ba za ku koma ba. Wallahi tallahi ba za ku koma ba. Iya. Yanzu ya zami. Gane yana damuna ne. Ba zai da ruwa ya sogo. Ina za mu je? Kowa ba yana nan? Iya, me ya faru ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji. Inna lillahi, me ya faru? Iya, inna lillahi wa inna ilaihi raji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Take ta barka da aiki. Yawa barka ne. Magani za a bar. Magani wa iri kenan. Maganin ulcer da na hawan jini. Ok, kamar mutum da yake fama da hawan jini kenan? Ok, to, za a samu.
gashi yawa amma likita nawa ne kudin kudin ka 1,750. 1,750. akwai maganin malaria typhoid da malaria za a samu. haka kuma maganin ka ta riga ta mutu. Dan Allah dan annabi ka yi hakuri ka gafarce ni, wallahi tallahi ban san cewa kana cikin wannan matsanancin halin ba. Ka yi hakuri, magani kuma na haife ma, ina ganin kawai dan tafi.